Kai mala, mama ki kake bani. Yo girki na amma sai ka aike ta saboda kawai ta tashi. Ka samu ka kalli fakin ci. Ai sai ka ga mu in tashi in ta zagaye a falon nan ka kalla har ka gaji. Kin fa sani ba, wai sani ba. Ba idan nan cikin ɗakin ce. Ka kyauta wa mama. To ai hiken wato ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke sa mata a ƙasar Hausa wannan baƙin kishin shine rashin aikin yi. Idan mace ta kasance cima zaune ko kuma yace idan kana da mace sama da ɗaya ka ce mata guda biyu suka kasance cima zaune tun baka sa abu ya sun ka shiga uku, musamman ma a ce kai din kana da rufin asiri balantana a ce kana da wadata. To amma idan ya kasance mace tana da wani abu da take yi ta zama busy, kila sana'a ce aiki ce, ba ma ta wani lokacin ma har Allah take yi kaɗan sarara mata saboda ta samu ta cimma wani target ɗinta da ta sa gaba, to wallahi zai wahala kaga tana da lokacin wannan baƙin kishi. A zamanin da lokacin tsofaffin iyayenmu da kakanninmu zaka iske namiji yana da mace kila wani lokacin huduma da ƴaƴa rututu, amma sai kaji ana ai suwana ba ma su san ba wance bace mamansu saboda ɗakin da suka tashi anan suke faɗawa suke tashi sun zaci ita ce ashe ba ita bace wance ce babansu saboda ana zaman lafiya. Ni a inda nake gani kamar a wancan lokacin irin Bahaushe ya bawa irin kamar ka ce laƙani da irin addu'a da irin ayi rubutu ko dai irin wannan ayi kafi a sa wani abinci ko a kafi a gida ko wani abu makamancin haka, Bahaushe ya bashi muhimmanci ta yadda Bahaushe yakan yi amfani da waɗannan abubuwan wajen kashe zuciyar mata a gida yadda ba za su yi fada ba, ba za su taba tayar mai da hankali, ba za su zauna zaman lafiya. To amma a yanzu Bahaushe ya yi watsi da wannan saboda yaduwar ilimi da wasu dalilai da suka sa duka ana samun kaman juyin juya hali, Bahaushe yana watsar da wannan yana barin kaddara ta gudanar da kanta ba tare da an mata shishigi ba. Duk da dai akwai wani abu kuma yanzu da yake faruwa, na kalli wani film wai shi Kishi ta na lura yayi nuna wasu abubuwa yanzu da kuma da gasken gaske suna faruwa a tsakanin al'umman mu. To amma dai whatsoever wannan na being cewa Bahaushe ya watsa da wancan abubuwan yanzu yana trending, to sai ka iske matan kawai suna charge maka hankali. Amma idan aka yi sa'a baka da ko sisi sa'a zan ce ya kasance matan su suke wahala su ci da kansu da ƴaƴansu, to zaka ga kowace ta kanta take ba mata ba saboda tukunyarta daban waccan tukunyarta daban, so ba mata da lokacin da za ta yi kishi da waccan tunda ta kanta take. To amma in kai ake jira shine za a ci gaba da tayar maka hankali. Ni da abinda na lura kenan, ku duba ku gani idan akwai kuskure sai ku gyara mu sai mu taru mu amfana gaba ɗaya. Shi yasa ni a gani na a yanzu idan ka tashi za ka yi aure to kada ka aure ci-ma-zaune. Auren ci-ma-zaune matsala ne, auren ci-ma-zaune tashin hankali ne, so ya kasance matar is productive, kai kanka za ta taimake ka idan buƙatar taimakon ta taso, za tunda in ta taimaki 'ya'yanka ai kamata ta taimake ka ne, wani burden
ta rage ma, sannan akwai lokacin da kake cikin halin haula'i za ta tallafa mace ko kudi take baka aro, ai alhamdulillah. Sannan kuma ko wata matar ka karo ita ma in is productive, ba su da lokacin da za su ke tayar da hankali, zaka iske kowa ta kariyar ta ko ta kasuwancin ta take. Ni dai wannan mahanga ta ce, amma ku ya kuka gani last dan buzu shine sunan na. Nagode, mada comment section in ji ra'ayoyinku. Ga dan buzu.